أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم assalamu alaikum yan uwa barkamu da wannan lokaci insha Allah yau ma za mu ci gaba da wannan course namu da muke yi na graphic design da wayar Android. Wannan shine darasin mu na 6. Za mu ci gaba yau, za mu yi invitation ne, za mu yi wedding invitation. Yanzu idan ka shigo cikin pixel lab ɗinka kamar haka, za ka taɓa 3 dot ɗin na bangon dama. Idan ka taɓa sai ka shiga image size, sai ka taɓa nan wajen da aka sa width ɗin na ɓangaren hagu, sai ka editing ɗin shi ka mai da shi 900. Kana mai da shi ko kuma wani size ɗin da kake so, nan kuma ɓangaren dama sai ka bar shi wajen tsawo kenan, sai ka danna OK. Kana danna sai ka je nan bangon dama ka shiga nan gidan ka samu background. Bara mu samu background, bara mu nemi background, bara mu samu dai background. Ga ko idan ka samu background ɗinka sai ka zo kuma tunda wedding ne sai ka samu hotonka da za ka yi ko na flower ne wanda za ka ɗan yi irin decoration haka, ka je ka ɗauko flower ka. Kana ɗauko flower ka sai ka rage mata girma, ka juya ta haka. Idan ka juya ta sai ka seta ta a nan bangon misali, sai ka yi copy ɗinta. Idan ka yi copy sai ka sake juya ta daga nan ɗaya bangon hagu, daga nan kas, wannan kusurwar ta kas. Kana sawa sai ka zo nan ka taɓa wannan new text ɗin, ka taɓa wajen a ɗin nan ta ƙasa. Kana taɓa sai ka taɓa edit, sai ka goge, ka fara rubuta invitation ɗinka. Ka rubuta misali iyalan sai ka ɗauko shi ka saita shi, sai ka je ka nemo kalar da ta dace da shi ka sa mai. Bara mu sa baƙi misali, sai ka danna OK, sai ka je kuma wajen font shi ma ka ɗauko. Gashi nan da akwai wani font bara mu yi amfani da shi, gashi nan days misali, gashi nan ka sa font ɗinka, sai ka rage mai girma, sannan ka mai da shi tsakiya. Sai ka ɗan daɗe ƙasa da shi. Idan ka sa sai ka taɓa wajen plus ɗin nan ka ƙara ɗauko wani rubutun. Idan ka ɗauko sai ka rubuta sunan iyayen wanda za a ɗaura, iyalan Alhaji misali Idris. Kana taɓawa sai ka zo shi ma ka sama mai kala. Bara mu samu wata kala, tunda tutorial ne muke ba sai mun, bara mu ɗauki wacce kala za mu sa. Bara mu sa wannan kala, sai ka zo wajen shi ma font ɗin nan ka zaɓa mai. Bara mu sa amaranth, menene regular, bara mu sa wannan. Idan ka tashi za ka iya rage mai size ma. Sai ka ya koma tsakiya, wannan ma tsakiya, da ɗan matsa da shi sama. Sai ka yi kwafi ɗin wannan. Idan ka yi kwafi ɗinsa sai ka zo ka dawo ka yi edit ɗinsa, ka sa da, ka danna OK. Sannan ka dawo da shi nan kasan wannan Alhaji, shi ma ya tsaya a tsakiya. Sai ka yi kwafi ɗin Alhaji Idris, ka sa ɗaya sunan iya misali kamar a sa Malam Abba, sai ka dawo da shi ma tsakiya ka saita shi. Kana saita shi sai ka sa kuma suna farin cikin OK. Kai kwafi ɗin
na saman nan ka edit ɗinsa ka rubuta suna farin cikin gayyatar, ka ɗan rage mai size ma'ana girma da dawo kamar 20, sai ka taɓa shi ya tsaya tsakiya. Idan ka yi wannan sai ka dawo nan ka ɗauko shapes misali, shi kuma ka seta shi nan ka yi kamar layi haka, sai ka samar mai kala, shi ma bara mu sa mai wannan kalai. Idan sai ka seta shi ka taɓa nan ya koma tsakiya, sai ka taɓa wajen new text ɗin nan da muka adin ka danna edit. Idan ka danna edit sai ka sa malam da alhaji ko kuma alhaji, sai ka sa stroke slash kenan, sai ka sa malam, ka canza mai kala, bara mu sa mai baki, sai ka sa mai kalar font din nan wanda aka sa alhaji misali da malam, bara mu sa mai kalarsa, sai ka zo ka seta abinka daga daidai farkon layin nan. Rage mai ka zo ka seta shi. Idan ka seta shi kenan sai ka je ka rubuta zuwa wajen sai ka zo nan ka seta shi a nan kas, shi ma ya tsaya a tsakiya. Daga nan sai ka kwafi ɗin wannan ko kuma kai kwafi ɗinsa, sai ka sa edit ɗaurin auren, ka rubuta ɗaurin auren, sai ka canza mai kala irin ta malam Abba da kuma Alhaji Idris, ka sa mai kala, inda dama ma za ka iya ƙara mai da stroke amma na baki tunda za mu yi amfani da kala biyu ne. Sai ka dawo da shi nan kas ya tsaya a tsakiya shi ma, sai ka je kuma ka rubuta 'ya'yansu misali, ka rubuta 'ya'yansu ka dawo da shi, shi kuma ya ɗan tsaya daga nan misali. Kana rubuta sai kuma ka zo ka rubuta sunayen waɗanda ango da amarya, sai ka yi kwafi ɗin malam ɗin nan ka rubuta sunan ango ko kuma Alhaji Idris ɗin nan ka rubuta sunan ango da na amarya, su ma tsakanin su ya sa da misali, bara ku ga, sai ka zo ka seta sa nan ƙasa misali a sa Idris Baba sunan angon, sai ka dawo da shi nan ka seta shi ya kasance a tsakiya, sai ka yi kwafi ɗin wannan da ɗin ka janyo ta dawo ƙasan Idris ɗin nan, sai ka yi kwafi ɗin Idris ɗin nan ka danna edit shi ma ka goge, ka danna ka rubuta kuma sunan amaryar misali malama misali Umma, sai ka danna ok, ka danna ita ma ya tsaya a tsakiya. Daga nan kuma shikenan sai kuma location da time da date na ɗaurin aure,
sai kuma sai ka zo ka yi kwafi na wannan rubutun, misali ko wannan suna farin cikin ko zuwa wajen, shi za ka yi kwafi sai ka edit ɗinsa, sai ka zo ka yi editing ɗinsa. Kana yin editing ɗinsa sai ka sa misali time sai ka danna, sai ka sako kas, sai ka sa date, sai ka sa wajen ɗaurin aure. To a nan sai ka sa time ɗin da za a yi, misali ƙarfe 11 daidai. AM. Sai date ka sa 30 ga watan 12, sai ka sa stroke, sai ka sa 2025 misali, sai ka sa wajen ɗaurin aure misali, sai ka sa da wakin tofa, sai ka sa comma, sai ka rubuta wurin sabon gari misali. Shikenan wannan ka gama, sai ka zo ka rage mai size, sai ka danna OK, ka maida shi tsakiya. Wannan za ka iya mai da alignment ɗin ya koma nan, ka dawo nan ka sa shi ya koma haka, sai ka danna tick. Sannan za ka iya ɗan wara shi ya ɗan yi space haka, sai ka dawo nan ka seta kayanka, gashi nan. Shikenan wannan ɗinka ya kammala. Kai kwafi ɗin wannan misali, ka sa edit, ka sa RSVP, sai ka danna, ka dawo daga nan ka seta shi, sai kai kwafi, sai ka rubuta lambar waya 090 misali 1, sai ka sa 0 misali 90, sai ka danna down, sai ka ɗauko ka sa a ƙarƙashin RBS ɗin. To wannan shi RSVP ɗin shine idan ka seta shi, shine wanda za a tuntuɓi shi wanda ka yi wa invitation ɗin nan idan ana neman ƙarin bayani. Shikenan ka gama invitation ɗinka, kawai sai dai kai save. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Sannan kada a manta da like da share da comment, sai a yi mana subscribing na channel ɗinmu, sannan a danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Ga masu tambaya a yi mana a comment. Idan kuma ba da kai aka fara wannan course ba, akwai link na group a comment na farko, sai a yi joining domin tambayoyi. Kuma muna da website na karatu, sai a ziyarta domin karatun darasin da muka yi a baya da sauran karatuttuka. Address ɗin website ɗinmu shine iaatechhub.name.ng. Sai mun haɗu a cikin darasi na gaba. Bisala.